Tashar kundin shahara. Lalle wannan zance haka yake, wanda Bahaushe yake cewa rabon kwaɗo baya hawa sama, ko da ko ya hau to sai ya sauko, domin duk wanda ya san kwaɗo ya san bashi da wata alaka da duk abin da yake a sama. Idan kuna biye da mu a wannan tasha ta kundin shahara, a jiya mun baku wani labari na wani dattijo wanda ya kamu da matsananciyar ƙaunar jaruma Hadiza Gabon. Inda muka samu bidiyon wannan dattijo a shafin Instagram na Naziru Sarkin Waka, kuma Sarkin Wakar ya wallafa ne domin yana buƙatar Gabon ɗin ta gani. Inda dattijon yake magana cewa ba wai soyayya yake wa jarumar irin ta gama gari ba, sai dai yana son ta ne da aure idan da so samu ne, domin wannan shine burin zuciyarsa kamar yadda ya bayyana. Shi dai wannan dattijo ya fito da sakon da ke cikin zuciyarsa ne akan jarumar domin ya gwada sa'arsa ko Allah zai sa ya dace. A lokacin da Sarkin Waka ya wallafa wannan abu sai ya yi rubutu kamar haka: To DJ, Baba dai ya faɗa abin da ke ransa, sai a duba mai yiwuwa. Inda Hadizan ita kuma ta ce ina neman shi don Allah, kuma ta sa dariya. Sai kuma ta ƙara cewa kaji inda ake love. Shi kuma Sarkin Waka sai ya ce wuf kenan. To daga ƙarshe dai Hadiza ta haɗu da wannan dattijo kamar yadda ta buƙata. Amma kafin ku ga abin da ta yi masa, bari mu fara tuna muku da lokacin da dattijon ya bayyana soyayyarsa gare ta. Rama Hadiza Gabon. Allah ko ne haka. Amin saboda manzon Allah. Kana fine boy. Ubangiji Allah ya mallaka ma Hadiza Gabon. Amin dai isar Annabi Qur'ani na'am. A matsayin miji. Ko kai daga siran Allah kake? Wallahi ina bukata in dai na samu. Za ka so samu. Ai abun da Allah. Ai Allah ne mai bayar. Shine duk bakin cikin mutum ne yake bayar. Gaskiya ne Allah ubangiji ya mallaka ma Hadiza Gabon. Matashi ga yana amsa dai akwai abin da yanzu aka roƙo. To wannan abu dai za a iya cewa ya zamo alkhairi a gun Baba Dattijo, domin ko jaruma Hadiza Gabon ta aika masa da wani sako na musamman. Bari kuma ku gane wa idanunku. Bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Hajiya Hadiza na ga sako wallahi, Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya bar zumunci, kuma yanda kika mun Allah ya miki da alheri. Kamar yanda kika faɗa in biki ya zo za a sanar da ni, a shiƙa na yadda na zama uba na gari. Albarka Annabi ina tira cikin uba insha Allah ranar bikin Allah ya nuna mana. Allah nawa ka karba zaben ka? Na karbi naira 200. Nawa? 200. Yawa daga su sai zaka. Ai shine alhamdulillah. Allah ya saka da alheri. Allah ya ji kan mahaifa. Nagode Allah ya kara kusanci da kuma a hazaka. Masha Allah. Alfarma Annabi ta jama'a. Masha Allah. To Hadiza, muna roƙon Allah da ya saka miki da alkhairi kuma ya yalwata arzikinki. Amin. Ku danna subscribe a tashar kundin shahara. Mun gode. Tayar da kura.